babu cuta babu cutarwa babu cuta babu cutarwa lafiya ta lauran fuka da karewa lafiyar saka lauran fuka da karewa ina masoya na sai ku daina rudewa babu cuta babu cutarwa lafiya ta lauran fuka da karewa masu sararara ku daina rodewa babu cuta babu cutarwa lafiyar saka lauran fuka da karewa mu fara sa Khaliqin halittar nan almubitu alhayyu rabbana kenan wanda yayi sa'adiya lawan ni kenan shi yayo dauda dan ka huta shi kenan ko ka ce rarara tinkiya kenan ubangijin mutuwa in ya so ya raya nan Khaliqin sarki mai isa da mu kenan mai tsare mu da shari da makiya kenan duk da lalubani na ka kara karewa masu sararara ku daina rodewa babu cuta babu cutarwa lafiyar saka laura ku kara karewa rabbana tsira har da ma amincinka gun Muhammadu manzo rasulu zabunka ahali har ashabu duka tarkanka rabbi sha da sharifan rasulu zabunka da auliya ulla sun bi layinka har da ma abdullahi gurzabawanka rabbi har sa'adiya lawan ina roka har da ni rarara ilahu bawanka kariya rabu nake bida ta fadarka taimake ni magagin mutu da hogonka na tsallake sharrin duka mai iyana masu sararara ku daina rodewa babu cuta babu cutarwa lafiyar saka laura ku kara karewa rade na ji ai sai abin ya ruda ni wasu na cewa an dade da kama ni wasu na cewa an dade da gunne ni wasu sun ce wayanda ba su tsara ni wasu sun ce wai na ya hatsari gani wasu sun ce an sa guba ta bata ni wasu na an kore ni to ina zani to hakan na ji zancen ya ringa ruda ni zancikan dare ya ba su ma da amfani na riga na san rabu ne ya kaga ni dole ne mutuwa za ta zo ta rizike ni amma akwai sauran lokaci ku kyale ni masu cewa kuma an dade da sara ni to faɗa alkhairi ake a burge ni kulli nafsin aya guda ga rabani fale ya kuli kairan zantuka na amfani faɗa alkhairi ko ku kai shiru na masu sararara ku daina rodewa babu cuta babu cutarwa lafiyar saka laura ku kara karewa lafiya ta laudan ka hutu ni daidai ko ka ce rarara ka hutu kai daidai sai muke fatan rabbana ya kare dai lokacin mutuwa za ya zo mu sa'adu a duniyar waka na tare da wannan dai sai a cewa ana ya mace ku gane to fa amma sai lokacinsa ya zo dai rabbi ne mai ikon kisa da rayawa masu sararara ku daina rodewa babu cuta babu cutarwa lafiyar saka laura ku kara karewa mai gida na dubuti na gwamna gaida shi ko ka ce abdullahi gwarza gane shi mai garin gwarza halin shi ba ya yi shi amma akwai wani dan muguwa a fadar shi wanda bai kaunar ci gaban iyalin shi aboki ko dan kore ne a fadar shi munafiki lubi sai ka kasa gane shi mai kudin da yake so ya karya yaren shi
Rabbana kai mana arzikin da ba shi, mu taimaka ma na kasan mu kan mu danne shi. Kai ku mugu dan muguwa ka sha haushi, ga bayanin siffarsa don ku gane shi. Za ku gan shi baki ne bulilliki gashi, yana da katon lebe kushe da fuskar shi. A baki Allah amma a zuci mugu shi, dole in zan waka dubu na saka shi. Ba faɗin suna zan ta yin bayanin shi, mai fahimta ya fahimta kun ji siffar shi. Rabbana roƙo na ka karya dangin shi, arzikinsa ka kwace shi maganin gyashi. Rabbu don girman Mustapha ka karya shi, ka jarrabe shi da cuta da za ta zamge shi. Ni kwarara Dauda ka hutu ban da fushi, arziki Allah ne yake rabo gashi. In ya sauya mini kai kaɗan ka kwace shi, Rabbu ne mai yin arziki da karya. Masu sarara ku daina roƙewa, babu cuta, babu cutarwa. lafiyar saka laura ku ƙara karewa. A bangaren waka yanzu ne na farawa, duk idan na gano gaskiya na zagewa, na hangi cuta kuma in faɗa a ganewa. Don ku baiwa Allah ya bani godewa, fadakarwa a jama'a kurin ka ganewa. Makiya na tuba nake kuma afuwa, dole in na gano gaskiya na budewa. In na hango cuta na ringa fadakarwa, masu yin cuta so muke su dainawa, masu yin daidai kar su ringa kaucewa. To masoya na kar su ringa rudewa, jita ku kyale ta kun ji kunawa. Makiya na ba haƙuri na badawa, Rabbi yayi mini ikon sanar da kainawa. Masu sarara ku daina roƙewa, babu cuta, babu cutarwa. lafiyar saka laura ku ƙara karewa. A bangaren waka za na yi ta ba tsoro, shi yasa wasu ke ce da ni kamar kwaro. A inna zaga wasu sai su ce da ni toro. To abun mamaki gani ɗan yaro, amma da muryar manya abun tsoro. Rabbu ne ya yi ikon na zan abun boro, dukkanin wasu yan wawa ne suke tsoro. Don ku zan bayyana gaskiya a sauraro, batu na gaske idan zan yi bani jin tsoro. Mai fahimta ya fahimta ko cikin taro, ko da masu yabo ko da masu kushewa. Masu sarara ku daina roƙewa, babu cuta, babu cutarwa. lafiyar saka laura ku ƙara karewa. Yanzu za na takaita da yin nasihan nan, al'umma ni ne ɗan ka hutu dai kenan, ko ka ce rarara mawallafi kenan. Lafiya ta lau kun ji shaida nan, na fito kau da batu na masu karyar nan. Makaryata ne Dauda ka hutu daina nan, don ku gane ina yin batu akan wannan. Masu kauna ta sai ku daina rudewa. Masu sarara ku daina roƙewa, babu cuta, babu cutarwa. lafiyar saka laura ku ƙara karewa. Koyo aka daina sani fim, ba zan yi da na sani ba, saboda ina da kuɗin da zan yi wa kaina duk wani abin da nake bukata. Ke Safiya, dakata. Wani sabon shiri mai taken Asali a Fasta. Menene labarin cikin sani? Wani abu ne na sa kaina kuma in Allah ya da sai na cimma burina. Insha Multimedia
ke gabatar da zuwansa saboda kallo na masu sanyi. Yanzu an har ne da ka samu zobe shi ke na bukatar ka ta biya? Bukatar ta biya. Asana a fasta. Har yaushe muka san cewa saurayi ya ɗauki zobe ya kama hannun budurwa zai saka mata. Asana a fasta. Daga lokacin da ka samu karfin star ba tambari ba ne, bari a ce an buga kaji zaƙinsa ko kuma an saka a goshinsa an rubuta kin da su. Shi ɗan iska ɗan asara. Alamomi ne daban-daban ke fitowar kallo na zuwanta. Wanda kuke ka fice su a sana shi ƙoƙinsa a sana. Wani lokaci idan har suna sarki akan kwaɗayin abu. Zan gaji ko bacci nake yi zan farka akan mafarkin da nake yi. Asana a fasta. Dan Allah ku sani a hafta. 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 Farin kujerar wanda ke a gare ni na san harkar fim don ta rike ni. Mutan ƙauyen mu sun ka sane ni. Kullum so kanar su gare ni a sani a fim a sani a hafta. Dan Allah ku sani a hafta. Sai an sake a fim kuma a sake a hosta. Ni kuma dan na huta takaici na tashi na je tashar motoci a kai ni Kano gari na karamci. Da raka take masu mutunci ku sani a fim ku sani a hafta. Dan Allah ku sani a hafta. Da raka toci na roƙe ku ni dai ba kuwa ce gunku na zo ne ina neman ku. Babban buri na a gare ku ku sani a fim ku sani a hafta. Asana a fasta. Dan Allah ina son ka sani a fim, ni ma ka sani a hosta. Koma gida ki nemi izinin iyayenki. Idan sun yadda zan sake abin kuma zan sake a posta. Shiryawa Rabi Zakin, labari tsarawa da ba da umarnin shirin Nura Mustapha Waye. Idan na rabu da ita, mu biyu ne kaɗai muka yi asara. Amma mutanen da suke so in zama shugabansu sun fi 100,000. Idan har darakta ƙwararre ne, babu wani mutum da ba zai iya mai da shi a Asana a fasta. Wallahi asiri aka masa. Farau aka masa karin daraktoci na da produzoci na. Har fan ina masu kira na a waya sun daina kira na. Asana a fasta. Gobe da labari masoya albishirin ku. Mun kuka ce goro abin da sai ku biyo ni. Gobe da labari masoya albashirin ku. In kuka sai goro abin da sai yalaya. Zamani ya canza masoya sai ƙarya. Yan matan yanzu samarin yanzu masoya sai ƙarya. Ya kai aro mota ko lifan ko kaya.
hazar daula. Allah maɗaukakin sarkin zaki wa haka shi ya samar da sammai kuma suka tsaya ba tare da wani tokariya ba. Wanda bai haifa ba a haife shi ba. Ya samar da ke a lokacin da babu wani wanda zai taimake ki sai shi, kuma ubangiji ta'ala kina cikin yamutsi kina cikin tsimma ya kula da lamarinki har ya mai da ke karfa haka. Shine kike ɗaukansa ba shine ubangiji ba. To a addinin babu faɗa a cikinsa sai jan hankali da yake. Tabbas mutanen da suka yi riƙo da littafin mutane ne masu gaskiya da riƙon amana. La na tazzili jinsiyya, la na tazzili wataniyya, la na tazzili qaumiyya, innama na tazzili annana muslimin. Sai dai kash matsalar littafin su tamkar tatsuniya yake. La yadkhuluha illa man amana bi zulmati layl. Ali, da kake nema? Ka mutu, ka fita ba ka ba, zan baka ihun barawo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Waye wannan? Waye kai? Ranar shagalin murna sai a idan waɗansu ƙasa ta yi cikewar cikin idan. Yaya fagen tacewar tsakuwar zillan damuwa, kar ku bari kallon tsari na sha'anin fitar ya wuce. Kafar International ke gabatar da shirin tsararre mai wannan kama da wannan suna, ido da ƙasa. Dakata. Kan ki take kasu sai. Ba da sanin komai da ki tabbatar mun da cewa ke alha'ina ce. Da duk wanda zaka fara kana iya fara. Kuma duk abin da kake so na riga na faɗa maka tunda baka yarda da shi ba to shi kenan. Kai wai me yake damu? Wai misali duk lokacin da kwaɗi kuma ki tashi na ne haka. Ina aurenta da nauyin igiyoyin kanta na ɗauri. Ta sake da gudanar da yinta cikin halin kanta. Har yanzu ni ina kan bakana. Idan ba za ki fito fili ki faɗa min gaskiya ba. Ya kamata ka amsa mu. Ko da za ka damu za ka same ni. Sabon shiri ido da ƙasa. Tun da kai baka buƙatar kuɗi, to ainihin ina buƙatar su. Idan za ka dinga kira na, kada ka sake ka dinga kira na da daddare, alhali ka san ina da bacci. Bayan kai na bane, ni kana da kasa bacci ne shi sanin ce fara kira ki. Mukaminsa ta yi juyin ƙeya da shi, ta hau tafiyar da zantuka ta hanyar waya da wani a can waje cikin gidan aurenta. Ka tabbatar babu wanda ya gan ku? Babu wanda ya gan ku. Bayan mu babu wanda ya san zancen nan. Waka fi me yasa kake wannan tambayoyi? Ko dai kana zargi na ne? In kusan mijina idan ka zargi na? Wallahi tallahi ba ke. Fegin soyayyarsu sun yi kamar shingen kaunar a domin cin ribar zaman amana. Tsaka da sauka sai zaman su yayi launi da kama mai hayaki na dalili bako. Wahala amma za ta maka da amma idan kai mun haka ba kai mun adalci ba. Yarda da ni da kai yasa ka ce na je ne maka wannan aikin. Gafara nan ƙarya kake yi. Idan ma ba kai bane alamu sun nuna kai ne da kai kadai ka shiga gidan. Ko me za ka yi mai kake kai? Kuma ba zai taɓa amsa abin da ba ni na kai ka san halin da kake kuwa to a gaban hukuma kake ba ni bane alamu suna nunawa akan kai ne ka kashe ta don idan ba kai ne ka kashe ta ba me ya kai ka gidan a wannan lokacin da abin ya faru. Sai kunnuwar hayaniya ta dinga kwankwan na shiga tsakaninsu don bibiyar kamun mai zagon ƙasa cikin mu'amala da matarsa ba izininsa, shi da ita duk suna tarkonsa. Alakai ne ka kashe an ji ne. Tabbas sun gani.
amma wallahi tallahi ba ina kace ta ba. Shiryawa da ɗaukar nauyinsa Saifullahi Boss Kabara, labari tsarawa sannan ya bada umarni na shirin a haɗe Nura Mustapha Waye. Maryam, dama kina nan baki miki ba? Sabon shiri ido da kasa. Wayo babuwar rana babuwar a ciyaye da bakuwa gun kalbarta ani gara ga hutura rana ruta ana karbe ka taji mai shirin nata ina ganna ga bayanin zan furta ana tara da so nake ka fahimta a labari na bako da na karbe ta abina san ni ga bayanin zan furta wata rana na bar gida na hau mota abin nan na ba ina tukin mota sai da an bugo ya na ji kararta na duba ta ga kiran sakatariya ta na ansa da sallama a cikin lauta sakatariya ta ce da ni ga sakonta